Rabiu Musa Kwankwaso ya je jihar Lagos kan batun rushe kasuwar Alaba Rago ta 'yan arewa wacce gwamnatin jihar Lagos ta yi. Kwankwaso ya jira Lagos din ne domin dawowa da 'yan arewa a kasuwancin su. Rahotanni sun tabbatar da cewa bayan korafe-korafe da 'yan arewa mazauna jihar Lagos suka dinka yi game da rushe kasuwar ta Alaba Rago da gwamnatin jihar ke aiwatarwa, yanzu haka tsohon gwamnan kuma jagoran Kwankwasiya yana can yana tuntubar wannan al'amari. Wannan mataki nasa dai ya janyo martani mai kyau daga al'ummar arewa, musamman ganin yadda nuna kishin yankin da kare muradun 'ya'yanta wanda ke zama irinsa na farko a tarihin siyasa da hulɗarsa da al'umma wajen a dawo da martabar arewa a irin duniya. Ana sa ran ganawar Kwankwaso da jami'an gwamnati da wakilan 'yan kasuwa da za ta haifar da mafita da ɗorewa a yau ko kuma a cikin wannan mako. To a jiya Allah ne shaida, ku ne shaida masu kallo da sauraro, mun karanta wannan labarin da ake cewa kasuwa mai daɗaɗɗiyar tarihi kusan shekara 50 an rusa wannan kasuwa mai kusan masallatai guda 40 a ciki arewacin Najeriya. Ba wai abu ne da ake bangaranci ba, akwai mataimakin shugaban ƙasa, akwai mataimakin shugaban majalisar dattawa, akwai shugaban majalisar wakilai, akwai gwamnoni guda 19 da makamantansu. Kowace jiha tana da senatoci guda 3, akwai 'yan majalisar wakilai ta tarayya a kowace jiha ta arewacin Najeriya. Akwai mai alfarma sarkin musulmi shine shugaban majalisar sarakuna na arewacin Najeriya. Akwai manya-manyan sarakuna masu fadaji, dukkaninsu a zahiri babu wanda ya je da kuma daukan matakai ko wasu batutuwa. Jiya bayan na karanta wannan labarin nake cewa lokacin da injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana sanata irin haka ya faru a jihar Lagos, ya faru a Ibadan, jihar Oyo da wasu jihohi na kudancin Najeriya har ma na kudu maso gabas yankin Inyamurai. Ya je waɗannan jihohin ya bi ba'asi, ya ji waye mai gaskiya, me ya kamata a yi. Amma yanzu baya gamna, baya sanata, kila ba zai je ba. To ya ji wannan korafi da muka yi da sauran al'umma, ya kuma je jihar ta Lagos. Amma a hannu ɗaya ba ta ɗaukar jinka, mutum ɗaya ba zai samarwa da yankin arewa ko wani yanki mafita ba. Dole tun da ba a samu an je ba, wasu daga cikin senatoci